Zaka ga namiji idan yana sex da matan shi a first round yana jin jarin ɗinta, tana jin daɗi kamar za ta yi releasing, kawai sai shi kuma ya yi releasing backham, ka ɓata mata show. Amma kuma sai ka ce bari an jima ai zan zo in yi na biyu, zan daɗe, ba ma so. We don't need it. Na farkon ya fi daɗi. So come and grab this a Queen Sadi skincare, ka daɗe a first round ba za ka yi releasing ba. Wannan maganin yana da kyau saboda natural herbs ne, bai da side effect, yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin kasala, yana maganin ciwon baya. Is tested and trusted from Queen Sadi skincare. Kada ku bari a baku labari babu tsada. Idan ka zo siya za a haɗa maka da wannan guda 4 da kuma wannan karfin doki mai ƙara daɗi da ni'ima. Kada ka manta, first round it means a lot ma kowace mace. Let's talk about namijin goro for a little time. Namijin goro. Maza da ba su da ƙarfi lokacin jima'i ko kuma daga minti 1 minti 2 zaka kana jima'i ka riga ka kawo, zaka iya amfani da namijin goro. You look for namijin goro, bitter cola, zaka yi amfani da shi. Ka nemi garin shi wanda ya riga ya bushe an niƙa. Idan har baka samu a kasuwa ba, zaka iya sayan namijin goro, sai ka ɓare bayan shi, sai ka shanya shi. Zaka yanka shi ƙanana don ya bushe da wuri, sai ka yanka shi ƙanana, ka shanya shi ya bushe sosai. Idan ya bushe, zaka nemi pure honey, pure zuma, ba wanda aka mishi mix ba, sai ka sa a roba, sai ka haɗa shi da ƙaurin shi. Ka dinga shan shi safe cokali 2 tablespoon, ba teaspoon ba, tablespoon wanda ake cin shinkafa da shi. Zaka iya ka sha 2 da safe 2 da yamma, 2 da safe 2 da yamma. Saboda wasu na cewa ba sa son su sai magani, saboda akwai masu haɗa magani suna sa na bature a ciki, kuma quite alright, da gaske ne akwai masu yin hakan. Zaka ga an sayar maka magani ka sha sai ka ji ciwon kai, to yawanci suna haɗawa ne wasu da na bature. To idan ba ku son siya ko kuma kuna jin tsoro don kun saba siya amma ba ku samun abin da kuke so, kuna so ku gwada haɗa naku a gida, za ku iya amfani da shi. Namijin goro da zuma. Za ku daka namijin goro ba ɗanye ba, bushashe, ya yi laushi, ka zuba shi a roba mai murfi, ka sa zuma. Make sure that ka kaɗa shi yana da ɗan ƙauri, kar ya yi ruwa sosai. Za ka gan shi kamar ruwan magani. Za ka sha cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. In Allah ya yarda za a dace. Sai mata masu mun magana akan maganin sanyi infection. Za ku yi amfani da bagaruwa. I don't know the English name. Za ku yi amfani da bagaruwa. In kuka samu bagaruwa din shi kaɗai, ki wanke shi da kyau. Idan kika wanke, ki saka shi a tukunya, ki sa ruwa sosai, ki ɗaura shi a wuta, ya yi ta tafasa, ya tafasa sosai, sai ki ɗebi kaɗan a gora, sai ki aje, ki dinga shan shi kaɗan za ki dinga sha. Wannan saura da ya rage sai ki dinga tsarki da shi. Idan kika yi fitsari za ki tsarki da shi, bayan ki wanka sai ki tsarki da shi. Yana matse mace kuma yana curing infection. Sai ku nemi miski. Ana samun miski yawanci a irin Islamic chemist ɗin nan, za ku samu miski. Sai ku nemi miski ɗin, bayan kin wanke gabanki da shi. Ba a son mace daga ta yi wanka ba ta goge jikinta ba ki dinga sa pant. Kafin ki juya, ba ruwan jikinki ba ne ya jika pant ɗin, ruwan wankanki ne ya jika pant ɗin. Shi yasa ki son mace idan ta yi wanka ta goge jikinta da kyau. Bayan kin yi tsarki ɗin, za ki yi amfani da miski. Sai ki shafa miski a kan pants ɗinki, daidai inda yake tsayawa a gabanki. Za ki sa miskin kaɗan, sai ki goga. Miski yana da bala'in ƙanshi. Ina magana farin miski ba jan miski ba, farin miski. Sai ki sa shi a gaban pants ɗinki. Then you can wear the pants. Duk inda kika shiga kika sunkuya kika yi fitsari, idan kika tashi wani ya zo ya sunkuya wurin, dole sai ya ji ƙanshi. Idan har kin samu miski ɗin mai kyau, muna da shi na siyarwa mai kyau, amma za ku iya samun shi a Islamic chemist. Za ku same shi, suna
saidawa. Sai masu cewa suna son natural magani wanda natural abu da za su sha wanda zai boost musu zai enhance musu wannan na sex. Mata maza mace za ta iya sayan kankana ta zuba madara enough milk a ciki ta sha, madara ta sha. Namiji zai iya yanka ayaba ya slicing ayaba, idan ya slicing ayaban nan ya zuba gyada, ina irin amaron gyadan nan ya zuba a kai, ya nemo enough madara shi ma ya zuba a kai sosai madaran ya fita. Ayaba, madara da gyada ka sa ka sha zai sa ka daɗe lokacin jima'i kuma za ka ji daɗin jima'inka. Sannan zai ƙara maka ruwan me ake kira ruwan maniyyi sosai sosai zai ƙara maka. Sannan mata ku daina tsarki da ruwan sanyi, yana kawo infection. Na gaji da magana a kai. Mata ku daina tsarki da ruwan sanyi don Allah, yana buɗe mace sosai, yana buɗe mace sannan yana kawo infection. Iza ba a ce ruwan zafi ba, ruwan ɗumi bai da sanyi bai da zafi, irin shi za ku dinga using kuna tsarki da shi. Sannan a dinga shan enough water, especially mace kin tashi da safe ki sha ruwa sosai, though is good for the both parties. Amma za ka ga wasu matan duk da mazan ma daga ka ce ka yi fitsari sai ka ga fitsarinka yana wari. Enough ruwa, a dinga shan enough ruwa, sannan infection ma yana kawo hakan. Sannan kar ku manta muna da magunguna, akwai na maza na ƙara girman gaba, akwai na sa daɗewa lokacin jima'i, akwai na infection, akwai na ƙara ruwan sperm. Sannan muna da lubricant idan ta saba complain cewa zafi yana zafi lokacin jima'i, za ka iya sayan lubricant ɗin sai ka shafa mata lokacin da za ku yi mata mutanenmu don Allah a dinga kulawa da jiki. Miskina is very important, especially in kin gama period. Ki using cotton wool, auduga, ki goge gabanki da kyau da shi, yana da kyau sosai. Mu huta lafiya.